Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa kungiyar kasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7 na gudanar da taron gaggawa a yayin da farashin gangar mai ya haura dala 100 sakamakon yakin Amurka da Isra'ila kan Iran. Isra'ila ta ce mutum ɗaya ya mutu, wasu biyu kuma sun jikkata a ƙasar sakamakon hare-haren da Iran ke ci gaba da kaiwa a yankin. Masu sharhi kan lamuran ƙasa da ƙasa sun fara tsokaci kan matakin majalisar manyan malaman addinin musuluncin Iran na zaben Sayyid Mujtaba Khamenei a matsayin wanda zai gaji mahaifinsa a matsayin jagoran addinin ƙasar. A lokacin da aka kai hari a wannan gida nasu, an kashe mahaifin shi, an kashe mahaifiyarsa, an kashe matar shi. To kila waɗannan abubuwa na iya zama wasu daga cikin dalilai da za su iya sa a yi la'akari da zaben shi. Muna kuma ɗauke da hira ta musamman da ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa, inda ya bayanin wasu matakan da suke ɗauka na dakile matsalar tsaro a sassan ƙasar. Waɗannan ba su juma da su rudi ne, in sun zo sulhu suna buƙatan wani abu ne, suna buƙatan wani abu kuma kuka yarda da su za su dawo kanku, za su yi muka ƙarya suke yi. Muna roƙon jama'a a bari, kuma duk gwamnatin da ke yin wannan sulhu ɗin su bari. To duka waɗannan da ma wasu na tafi a cikin shirin, amma kafin mu kai gare su sai na fara da karanto labaran duniya. Ministocin kuɗi na ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7 na gudanar da wani taron gaggawa a daidai lokacin da duniya ke fuskantar taɓarɓarewar tattalin arziki sakamakon yakin Amurka da Isra'ila kan Iran. Ana sa ran za su tattauna fitar da man fetur ɗin da aka adana a rumbunan ajiyarsu cikin haɗin gwiwa a yayin da farashin gangar mai ya haura dala 100 a karon farko tun bayan mamayar Rasha a Ukraine. Kasuwannin hannayen jarin Turai sun faɗi sosai a yau. Ita ma kasuwar hannun jarin Asiya ta faɗi da kusan kashi 5. A jiya Lahadi, shugaba Trump ya ce tashin farashin man fetur ɗin na ɗan gajeren lokaci da aka samu ba wani abu ba ne idan aka kwatanta da samun abin da ya kira zaman lafiya a duniya. Ƙasashen Afirka da dama, musamman waɗanda ke dogaro da shigar da mai daga ƙasashen waje, sun soma jin tasirin tsaikon da aka samu na fitar da mai daga ta mashigar Hormuz. South Africa and Egypt's currencies have weakened in recent days. Wakilar BBC ta ce darajar kudaden Afirka ta kudu da Masar sun fadi a kwanakin baya-bayan nan a yayin da ake fargabar samun hauhawar farashin kayayyaki. Gwamnatoci a yankin Asiya na ci gaba da kokarin ganin sun rage tasirin yakin kan tattalin arzikin su da ma 'yan kasar. Bangladesh ta rufe dukkanin jami'o'inta daga yau Litinin a wani mataki na rage amfani da lantarki da man fetur. A Philippines kuwa gwamnatin kasar ta sanar da rage kwanakin aiki zuwa kwanaki 4 a mako. Ana ci gaba da jin karar manyan abubuwan fashewa a sassa da dama na birnin Tehran, babban birnin Iran, bayan da kasar ta sanar da zaben sabon jagoran addini na kasar. Isra'ila ta ce ta kaddamar da wani zagaye na manyan hare-hare kan Tehran da Isfahan da kudancin Iran. Tun da farko babban jami'in tsaron Iran ya ce zaben Mujtaba Khamenei, dan tsohon jagoran addinin da aka kashe, ya sanya Amurka da Isra'ila sun yanke kaunar yin nasara kan Iran. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya taya Khamenei murna, inda ya bayyana goyon bayansa gare shi. Tun da farko dai shugaba Trump ya gargadin cewa duk wani sabon shugaba da za a zaba ba tare da sahalewarsa ba zai yi karko ba. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Isra'ila ta ce wani mutum ya mutu yayin da wasu biyu kuma suka jikkata a tsakiyar kasar a yayin da Iran ke ci gaba da kai hari a yankin. Sojojin Iran sun zargi Tehran da amfani da bamamai masu 'ya'ya. This is the first time there's been a deadly Iranian airstrike in Israel in just Wakilar over a BBC week. ta ce wannan ne karon farko da aka samu wani hari mai muni da Iran ta kai Isra'ila cikin kusan mako guda. Na'urorin kare sararin samaniya na kungiyar kawancen tsaro ta NATO da ke gabashin tekun Mediterranean
sun kakkaɓo wasu makamai masu linzami na Iran waɗanda suka shiga sararin samaniyar Turkiyya a karo na biyu. Hukumomi a Bahrain sun ce akalla mutum 32 ne suka jikkata a wani harin da Iran ta kai kudancin babban birnin kasar Manama. Qatar ta ce ta harbo wani makami mai linzami na Iran. Ru'an soma zaman shari'ar jagoran adawa na Turkiyya Ekrem Imamoglu a Santambul inda ake zargin sa da cin hanci da rashawa, shari'ar da ya bayyana a matsayin bita da kullun siyasa. An kama tsohon magajin garin Santambul din a shekarar da ta gabata bayan da jam'iyyar adawa ta tsayar da shi a matsayin ɗan takararta a zaben shugaban ƙasa. Ana tuhumarsa da laifuka 140 tare da wasu mutane da dama. A yayin da ya shiga harabar kotun wanda ke cike da shewar magoya bayansa, Mr. Imamoglu ya buƙaci a bashi damar yin jawabi, sai dai alƙalin bai amince ba. A baya dai ana ganin yana ɗaya daga cikin 'yan siyasar da za su iya yin nasara kan shugaba Erdogan wanda ke kan mulki tun 2003. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma kamar yadda kuka ji a farkon shirin, ministocin kuɗi na ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7 na gudanar da wani taron gaggawa a yau a daidai lokacin da duniya ke shirin fuskantar barazanar tattalin arziki sakamakon yakin da Donald Trump ke yi a Iran. Ana sa ran za su tattauna yiwuwar fitar da mai da aka adana a rumbunan bayan farashin gangar ɗanyen mai ya kai $100 a karon farko tun bayan da Rasha ta mamaye Ukraine. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad. Yakin da ya yi mummunan tasiri kan kasuwannin hannun jarin turai, inda kasuwar ibex ta spaniya ta faɗi da sama da kashi 3 cikin 100, yayin da dax ta jamus ta ragu da kashi 2.5 cikin 100. A nahiyar asiya, kasuwar hannun jari na nikkei ta japan ta faɗi da kashi 5 cikin 100. Baya ga taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma faɗuwar kasuwannin hannayen jari, yakin ya haifar da hauhawar farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya. Farashin gangan ɗanyen mai ya haura sama da $100, lamarin da ke ƙara jaddada damuwar da ake nunawa game da rufe mashigar Hormuz da kuma hare-hare da ake kaiwa kan ababen more rayuwa na fararen hula da ke kawo cikas wurin sarrafa albarkatun man fetur. Kasashen Afirka, wanda yawancinsu sun dogara ne kan man da ake shigo da shi daga kasashen ƙetare, suna fuskantar barazana sakamakon tsaikon da ake samu na jigilar kayayyaki daga mashigar Hormuz. Kudaden Afirka ta kudu da na Masar sun samu rauni kwarai yayin da ake ci gaba da fargabar yaduwar hauhawar farashin kayayyaki. Gwamnatoci a Asiya sun zage damtse don takaita tasirin yakin kan tattalin arzikinsu da kuma yadda zai shafi al'ummominsu. Bangladesh ta rufe dukkan jami'o'i daga ranar Litinin a wani bangare na matakin rage amfani da wutar lantarki da kuma man fetur. A Philippines, gwamnati ta dauki matakin bada sanarwar rage makon aiki zuwa kwanaki 4 a maimakon kwana 5 kamar yadda aka saba. To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad da wannan rahoto. To har yanzu dai akan batun yakin Isra'ila da Amurka da Iran, masu sharhi kan lamuran ƙasa da ƙasa sun fara tsokaci kan matakin majalisar manyan malaman addinin musulunci na Iran na zaben Ayatollah Sayyid Mujtaba Khamenei a matsayin sabon jagoran addinin ƙasar wanda zai gaji mahaifinsa Ayatollah Ali Khamenei. Masu sharhi na ganin naɗin na Mujtaba Khamenei a matsayin nuna bijirewa da kuma aniyar Iran ta ci gaba da yaƙi. Farfesa Tukur Abdulkadir masani ne kan hulɗar ƙasa da ƙasa da diflomasiyya a jami'ar jihar Kaduna da ke Najeriya, kuma Haruna Shehu Tangaza ya tambaye shi yadda yake ganin wannan mataki. To kusan idan aka yi la'akari da yanayin yadda kasar take a yanzu da kuma abin da ya fada ma ita zuri'a gidan shi tsohon shugaban addini, to dole yana iya kasancewa ita wannan majalisa ta kwararru kila ta yi la'akari da tarihi da kuma kila abin da ya faru yanzu. In ba mu manta ba, sabon shugaban shi Mustapha a lokacin da aka kai hari a wannan gida nasu, an kashe mahaifin shi, an kashe mahaifiyarsa, an kashe matar shi. To kila waɗannan abubuwa na iya zama wasu daga cikin dalilai da za su iya sa a yi la'akari da zaben shi da aka yi. Kada mu manta shi kanshi mahaifin shi din yana cikin shi ma ya je yaƙi kamar yadda kuma shi Mustapha din yanzu ya yi yaƙi a lokacin yaƙin Iran da Iraq kusan shekara tun daga 1987 har zuwa ƙarshen yaƙin. To saboda haka ana ganin cewa kila akwai abubuwa da yawa da ya haɗa su, kasancewar kuma akwai sauran manyan malaman da suke gaba da shi ma, to amma tun da yake yana da shekaru a jikin shi kuma an ga yadda tasirin karatu yake da tasiri, yayi amfani akan rayuwar shi tun da bayan da ya bar aikin soja harkar karatu ya shiga na addini. Da haka kuma rawar da ya taka
a lokacin da yake kusan na biyu a cikin manyan mataimakan mahaifin nashi, ana ganin ya ƙara ba shi dama wajen fahimtar yadda ake gudanar da sha'anin shugabanci. To kana gani yana da gogewar da zai shugabanci Iran musamman a wannan lokaci na yaƙi? To ina ganin wannan yana ɗaya daga cikin abin da suka yi la'akari da shi, tunda dai kaga wanda akalla ya shekara kusan 10 ana a yaƙi da lokacin da aka yaƙin Iran da Iraq, har akwai lokacin da aka yi tsammanin ma duka sun halaka a lokacin da aka kai wani hari na koran sojojin iraki daga wani gari. Sannan kuma saboda haka ana ganin wannan kwarewa zai tasiri a kalubalen da kasar Iran take fuskanta a yanzu, kasancewar shi ma ya ga yakin ya fuskanta. To waɗanne irin abubuwa ne ya kamata a ce ya mayar wa hankali a cikin wannan lokacin? A yanzu dai babban abin da ya kamata a ce ya mai da hankalinsa a kai shine ƙoƙarin tabbatar da tsarin da ake da shi na shugabanci na ra'ayin juyin hali ya ci gaba ta hanyar tafiya tare da kowa, da waɗanda suke da ra'ayi na tsaka-tsaki, da waɗanda suke ganin cewa suna da ra'ayi mai zafi, da kuma waɗanda ake ganin ma suna adawa da jamhuriya ɗin, tunda yanzu suna fuskantar makiya ne. Kasar ta daɗe bata samu lokacin da jama'a suka haɗa kansu irin na wannan lokaci ba. Donald Trump ya ce ba zai kai labari ba zai daɗe ba za a kawar da shi. Ita ma Isra'ila ta ce duk wanda aka naɗa zai fuskanci hari daga gurinta. Baka ganin wannan zai iya karya masa ƙwarin gwiwa ko ya sa ya tsorata? Ina ganin duk mutumin da ya fuskanci irin ƙalubalen da ya fuskanta a 'yan makonnin nan, abin da kawai ya rage mashi shi ma ya jira nashi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma shi Donald Trump har yanzu tun da yake shi ɗan dagajin diplomasiya ne, ya kasa fahimtar ƙasashen duniya yadda al'adu da aƙidu suke da tasiri a rayuwar mutane. Da yawa ƙasashen yammacin Turai da Amurka amma da Isra'ila ba sa tunani da waɗannan abubuwa da suka ginu akan rayuwar mutane. Akwai mutanen da duk mutane idan suka ginu a bisa fahimta ko wani ra'ayi, to kashe shugabanninsu bai da nasaba a wajen jajircewarsu. Domin duk wanda ya karbi wannan mukami a yau ya san cewa yana ɗaya daga cikin wanda shine yau na farko da Amurka za ta yi kokarin kai mai hari, shine yau mutum na farko da Isra'ila za ta yi kokarin kai mai hari. Farfesa Tukur Abdulkadir kenan, masani kan hulɗar ƙasa da ƙasa da kuma diflomasiya a Najeriya. To idan muka je Najeriya, dangi da 'yan uwan sojojin da aka tsare bisa zargin yunkurin kifar da gwamnatin shugaba Bola Tinubu sun roƙi shugaban ƙasar da sojojin Najeriya da su saki waɗanda ake zargin, a ba su damar ganawa da iyalansu, sannan a tabbatar da an yi musu shari'a ta gaskiya da adalci, a kuma duba lafiyarsu kamar yadda sojoji suka yi alkawari. Iyalan sun ce jami'an da a yanzu suka shafe fiye da kwanaki 160 a tsare ya jefa su cikin wani yanayi mai matukar tayar da hankali. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Leman ya aika mana da wannan rahoto. Matan sojojin sun bayyana damuwarsu kan tsawon kwanaki sama da 160 da mazajensu suka shafe a tsare sakamakon zargin kulle makarkashiyar kifar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Malama na Aisha Ibrahim, ɗaya daga cikin matan, ta bayyana cewa to muna kira ga shugaban kasa ne akan dan Allah ya duba mana wannan al'amari akan mazajenmu da aka kama su. Muna neman wata 6 yanzu da ba a ce mana komai ba a bari mun gansu ba a bari lauyoyinsu sun gansu ba, kuma muna neman alfarma wurin shugaban kasa. Mun san shugaban kasa mutum ne mai adalci, mutane kamar 'ya'ya ne a wurin shi. Muna son ya shiga wannan al'amarin ya duba mana, kuma waɗannan mutane ne wanda suka makasa bauta, suka makasa hidima, kuma muna roƙo kotu ta musu adalci akan koma menene. Mai ɗakin ɗaya daga cikin sojojin da ake tsare da su ta yi kira da a sako mazajensu saboda halin da suka fada sakamakon wannan zargi na juyin mulki. Tunda sun ce mana an gama bincike tun watan Disamba, in kuma babu abin da suka yi, to muna roƙon su da su tausaya su sako mana mazajenmu. Ita kuwa malama Ummu Nana ta mai da hankali ne kan alƙawarin da aka rawaito hukumomin soja sun ɗauka tun farko na kula da iyalan sojojin da ake zargi da yunkurin juyin mulki, inda ta fara bayyanawa kamar haka. Ko da muka ji wannan mu yi mamaki mutuka, don ko da muke ta zuwa wurin nasu inda suke a can GIA din, ce mana suka yi mazajenmu sun sa hannu cewa sun amince a ta tura ma iyalansu salarin su kenan kuɗin su na wata, amma ko ɗaya daga cikin mu ba wanda ta samu. Ko kun samu tuntubar gwamnati kamar cewa ga buƙatar ku? Ba mu samu ba, har mun kai kukan mu mun je wajaje muka ce to tunda muna demokratiya ne, abu uku ne dama an ce idan an kama mutum kana da dama ka ga iyalinka, kana da dama ka samu lawyer ka ko
makarantar suna da dama a ce in ma ba rashin lafiya ne a ce akwai kulawa ta bangaren asibiti. Ban san dai wurin wannan ba, amma mu dai har yanzu ba mu gan su ba su samu daman kira mu kuma mu kira su ba. Maganar ma da nake maka yanzu akwai mutane da dama sun rasa iyayensu saboda damuwa. Al'ummomi da ƙungiyoyin fafutukar kare haƙƙin bil'adama da na kira ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu cewa rashin samun labarin halin da mazajensu suke ciki ta mayar da rayuwarsu abin tausayi. Ƙoƙarin da na yi domin ji daga hukumomin tsaro na ƙasar ya ci tara, to sai dai kuma an ji rundunar sojin Najeriya ta sha nana ta cewa tana gudanar da bincike ne bisa ƙa'idar dokokin aikin soja. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ana bin matakan shari'a domin tabbatar da cewa an kiyaye doka. Idan dai ana iya tunawa, duniya ta ɗauki ɗumi game da batun zargin kifar da gwamnatin Najeriya ta Bola Ahmed Tinubu. Ko da yake da farko, fadar shugaban ƙasa da hukumomin tsaro sun musanta jita-jitar da ke yawo. Daga bisani gwamnati ta yi amai ta lashe, inda ta tabbatar da cewa an samu yunkurin juyin mulki da bai samu nasara ba. Wannan lamari ya faru ne a ranar 21 ga watan Satumbar bara, inda aka bayyana cewa wasu jami'an soji sun yi taron yiwuwar hamɓarar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Omar Shehu Leman, BBC Hausa daga Lagos a Nigeria. To yanzu karfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shirin da sashen Hausa na BBC. To yanzu